Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da yau ‘yan uwa abokan arziki. Yau ma dai ni ne dai naku na dawo zan kawo muku wani sabon shiri da Algaita Dub Studio suka saki yau kwana biyu kenan ina tunani sun sake shi. Fim ne mai kyau wanda za ku ji daɗinsa. Sunan wannan fim shi ne Magauta. Yanzu yacce za ku samu wannan fim ɗin cikin sauƙi, da farko ka tabbata kana da wannan Facebook, in kana da Facebook ko ma ba ka da shi, in ma ba ka so ka yi amfani da naka ne ko ma waye, za ka iya buɗewa tunda shi buɗe shi ma ba wani wahala ne da shi ba. Ka shiga Facebook ɗinka kamar haka, yawwa idan ya buɗe za ka zo za ka danna nan ka shiga wajen searching. Idan ka shiga wajen searching sai ka danna kai searching Algaita Dub Studio. To ni da yake already ga shi ma na yi searching, amma dai yacce dai za ku ma fi ganowa bara dai in rubuta muku Algaita Dub Studio, yawwa. To kun gani, to a nan so saboda kun ga za ku yi ta ganin Algaita, to wani ba lallai shi ne na ainihin ba, akwai wanda suke yi haka sosai za ka gani. To in kai kana so ka samu na ainihin group ɗin, notification ɗin, in dai kana so ka samu group ɗin na ainihin, to sai ka zo nan ka zo ka shiga wajen sai ka zo ka shiga nan wajen bidiyo. In ka shiga wajen bidiyo ga shi nan kuna gani, za ka ga bidiyo wanda yake da viewers sosai. Ka ga ga wani mai 41k, ga wani ma 200,000 da wani abu. To sai ka shige shi kamar haka. Ka ga to wannan shi ne ainihin page na Algaita. To sai ka shiga nan, sai ka dawo ka danna kan icon ɗin, yawwa. To kun ga nan ya buɗe, kun ga nan shi ne ainihin page na Algaita, kun gani? Nan shi ne ainihin page na Algaita Dub Studio. To mu ga, sai ka daɗa danna nan ka shiga. Na ga na shiga kan icon. Ya ƙi buɗewa. Bari dai in shigar muku ta can kan nawan dai yacce na saba yi, yawwa. Ga shi nan, yawwa. To nan kun gani nan kan page ɗinsu ne Algaita Dub Studio. To wannan shi ne sabon fim ɗin da suka, wannan fa sakwanya ne ma, ga shi nan suka ƙara saka shi. Fim ɗin Cakra mai suna Fasakwanya a Hausa. Ga shi nan an kawo shagon yanar gizo ga masu buƙata, ba dai shi a kansa muke magana ba. Yanzu wannan fim ga shi nan shi ne nan Magauci, ga shi nan Enemy, shi nan shi ne Magauci. To shi nan suka ce Assalamu alaikum, fim ɗin Magauta ya an tayo shagonmu na nan Telegram ga duk mai buƙata sai ya biya naira 200 ta wannan account da ke ƙasa. Account name Abubakar A Sani, account number 2083522998, bank ga shi nan Zenith Bank, ga shi nan quality ɗinsa MB 582.2. Daga nan sai ka ba mu shaidar payment naka sai a tura maka shi a private chat wato bayan fage. Ga shi nan ko Telegram ko WhatsApp ta wannan lambar. Ga shi nan fim ɗin Magauta. Fim ɗin ya yi kyau sosai, za ku ji matuƙar daɗin shi, za ku sheƙe kallo sosai. Yawwa, saboda haka ‘yan uwa a yi kallo lafiya. Sannan don Allah kada a manta wannan ƙanin naku ku ɗan taimaka ku danna mai alamar subscribe, sannan ku danna alamar like, ku yi share kuma ku danna a dai ci gaba da mana dangwale. Mun gode.